wallahi duk wanda ya dauki harkan bin mata a rayuwarsa na rantsa da Allah hanyar ba ta bullewa ba a taba ba ko a jahiliya wanda harkan sa harkan mata ne kuma ya gama lafiya babu Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan Allah ya ce wala taqrabu zina kar ku kusanci zina ba fa kar ku